Najeriya ba yakar ta'addanci take yi ba, tana dai yakar tunanin mutane ne domin kwakwalwarsu ta yarda cewa tana yakar ta'addanci tsawon lokaci. Kusan duk wani farmakin jami'ai domin yakar 'yan ta'adda a Najeriya ba na gaskiya bane illa wasan kwaikwayo da aka dade ana shiryawa. Amma matakar kai mai sauraro ka dakata da kallon wannan bidiyo daga wannan gaba to tabbas ba za ka fahimta ba. Domin na san ko a yanzu haka waɗansu sun kame suna tunanin shin ta yaya. To ga wata tambaya guda ɗaya nima da zan yi. Shin ko kun taba tambayar kanku dalilin da yasa aka kasa kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya tsawon wannan lokaci? Su ba za su faɗa muku gaskiyar da suka ɓoye ba, amma dalilin shine ta'addanci kasuwanci ne kuma makamin siyasa ne, sannan babban makamin sarrafa duniya ne. Ta fannin kasuwanci tun daga cikin ƙasar nan har zuwa ƙasashen waje mutane da yawa ne suke amfana da ribarsa. Amma abin tambayar a nan shine, shin suwaye suke kirkirar wannan ta'addanci a Najeriya? Suwaye suke tara ɗumbin dukiya yayin da Najeriya take rugujewa? Suwaye suke ƙara zama masu ƙarfin iko a yayin da rayuwar 'yan Najeriya take ƙara tarwatsewa? Shin ta yaya? Kuma su ɗin suwaye? To bari mu fallasa ɓoyayyen makircin da suka daɗe suna ɓoyewa. Tsawon lokaci ana ce mana rashin tsaro yana samuwa ne dalilin talauci da rashin ingantaccen ilimi. Tabbas waɗannan su ma suna ɗaya daga cikin dalilai, amma ba su ne kan wa'uwar gamin ba. Domin da a ce ba a iya magance talauci da zuwa yanzu Indiya ta daɗe da rugujewa. Da kuma a ce idan ƙasa ta tarwatse ba za a iya sake gina ta ba da yanzu ƙasar Japan an daɗe da shafe tasawirar ta a doron ƙasa. Rashin tsaron da ke faruwa a duk ƙasashen Afirka shiryayyen makirci ne. Bari ku ji yadda wannan batu ya samo tabbaci. Duk wani hari da ake kaiwa yana samar da wata sabuwar dama ne ga wasu. Kuɗaɗen shiga, ƙarfin iko, sannan yana sake buɗe masa sababbin ƙofofin siyasa domin ci gaba da zaluncinsu. Bayan haka kuma yana sake canza labarin wasu mutane ko wasu yankuna domin amfanin wasu. To bari mu fara da amsar wannan tambaya. Su waye suke amfana da shi? Rukunin mutane na farko su ne manyan kasashen duniya. Su ne suka ɗauki tashin hankali a matsayin makami wanda suke amfani da shi domin hana ƙananan kasashen duniya tasowa ta hanyar dakile wanzuwar zaman lafiya a waɗannan kasashe domin ci gaba da sarrafa su. Su sanya ka cikin tashin hankali domin haramta maka nutsuwa idan ka ƙi yin ƙawance da su. Kuma sukan iya sanya ka cikin tashin hankali ko da kana ƙawance da su domin su kawar da hankalin mutanen ƙasar ka yayin da suke kwashe muku dukiyar ƙasa. A yau mafi yawancin rikice-rikicen da ke faruwa a Afirka su ne suke ɗaukar nauyi saboda mu ba ma kera makaman da waɗannan 'yan ta'adda ke amfani da su. Ba ku tambayi kanku ba lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar kawo hari ga Najeriya bisa dalilin ƙaryar da ya dogara da shi na cewa wai ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a wannan ƙasa. Kafin ya yi wannan magana babu wasu ingantattun bayanai da suka mara wa zarginsa baya. Amma cikin ƙasa da sati ɗaya da yin wannan magana kawai sai aka fara ganin ana kai farmaki kan Kiristoci. Kun ga kenan yanzu alƙaluma sun samu da Amurka za ta kafa hujja da su domin ɗaukar matakin da ta yi ikirarin ɗauka a kan Najeriya. To amma me kuke tunanin ya sa Donald Trump yin wannan barazana, me kuma ya haifar da wannan hari da aka kai wa Kiristoci bayan sanarwar da shi Trump ɗin ya yi? Harin ta'addanci ba sabon abu bane a Najeriya. An daɗe ana kashe musulmai da Kiristoci a mabambantan hare-hare, amma su waɗannan sababbin hare-hare an yi su ne domin jan kunne ga Najeriya saboda tana neman subucewa daga hannun Amurka. Tana neman komawa kacokan iya zuwa hannun China, Rasha, Turkiya, Indiya, kai har ma da Faransa kawar Amurka. Ta wani fannin kuma ana zargin 'yan tawaran kasar nan na iya aiwatar da wannan hari domin ci gaba da ingiza wutar da suka fara rurawa. Sai dai gab da wannan barazana daga Amurka, Najeriya ta sake sabunta wasu yarjejeniyoyin kasuwanci da tsaro da wasu daga cikin waɗancan ƙasashe waɗanda sun kasance abokan hamayya ne na Amurka. Amurka ta ji babu daɗi kuma dama ta ɗan daɗe tana kullace da mu. Sai wannan sanarwar kawo hari ta biyo baya. To sai dai a yanayin girman Najeriya idan ba an razana ta ba duniya ba za ta iya sarrafa ta ba. Don haka sai ita ma Najeriya ta mayar da martani ba irin wanda Amurka take son ji ba. Kwatsam sai ga waɗannan sababbin hare-haren ta'addanci sun biyo baya. Domin dole a tashi hankalin Najeriya musamman a wannan lokaci. Ta haka ne kawai za ta amince da kowace irin yarjejeniya ba tare da ta koda karanta ba. Hakan kuwa shine ya faru. Dandanan sai ga wakilan Najeriya sun sauka Amurka domin tattaunawa. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ga sanarwar cewa Najeriya za ta sabunta yarjejeniyar tsaronta da Amurka. Me kuma ya faru bayan wannan? Sai gashi ana ta dawo da yaran da aka kwashe ba tare da an yi artaba tsakanin 'yan ta'adda da jami'an tsaro ba. Har yau kuma ba a bamu labarin yadda aka kubatar da su ba. Wai ba ku fahimta ba? To yaƙi aka yi ba tare da an harba ko da harsashi ɗaya tsakanin ƙasashe ba. To bari mu tafi rukuni na biyu na mutanen da suke amfana da matsalar tsaro a Najeriya, wato 'yan siyasa da masu mulkin Najeriya.
Waɗannan mutane sun shigo ciki ne ta hanyoyi da dama. Da farko dai su ne karnukan farautar turawa da manyan ƙasashen duniya. Turawa sai rike makogaran shugabancin ƙasashen mu tun daga mulkin mallaka har zuwa wannan lokaci. Kalilan ne daga cikin shugabanninmu suke iya hawa kujerun shugabanci ba tare da goyon bayansu ba. Kafin kuma samun wannan goyon baya sai sun yarda da tsarukansu. Don haka shugabanninmu suna ji suna gani ake shigo da makamai ana kashe mu ba tare da sun tankawa. Sai dai su zuba ido ba tare da ɗaukar mataki ba domin suna fargabar rasa mukamansu domin da yawan su turawa ne suka dora su. Sannan suna jin tsoron daina basu suka daga waɗancan ƙasashe. Sannan ta wannan hanya dai suke samun dalilin kururu ta muryarsu domin neman tallafin kuɗaɗe daga su dai waɗancan turawa da sunan siyan makaman yakar ta'addancin da su suka kirkira tun farko. Haka kuma za su karɓo kuɗaɗen sannan su murkushe ba tare da sun yaki ta'addancin ba. Su kansu turawan sun san ba yakin za su yi ba saboda dama shiryayyen kasuwanci ne a tsakanin su biyu. Hakan ne kuma ya ƙara ba su damar ci gaba da rike makogaran shugabanninmu da ba su damar yi musu barazanar tona musu asiri akan sun cinye kuɗaɗen tallafin yaƙi da ta'addanci a ƙasar su. Don haka a duk wani taku da suka yi dama suke ƙara ba wa turawa domin juya su. Shi yasa za ku ga jami'anmu na fama da ƙanana kuma tsofaffin makamai tsawon shekaru ba tare da an canza musu ba. Ko kuma ka ji an tura jami'ai domin bayar da tsaro gab da za a kai hari kuma ka ji an janye su. Ko a hana su cikakken umarnin kai hari ko martani ga 'yan ta'adda. Sannan daga cikin masu mulkin mu akwai waɗanda su kansu suna amfani da ta'addanci a ƙashin kansu domin kassara abokin hamayyarsu na siyasa don duniya ta ga gazawar mulkinsa. Bayan sun hau kuma hallau dai ba sa iya kawo ƙarshen wannan ta'addanci saboda yaransu ne ke aikatawa. Kuma dama su suka ba su makamai tun farko don haka makamai sun riga sun shiga hannun ɓata gari kenan. Mu je kan rukunin mutane na uku wato 'yan kasuwar duniyar ta'addanci da kamfanonin haƙo na ƙasashen waje. Kamar dai yadda na faɗa ta'addanci shi ma kasuwanci ne mai zaman kansa a duniyar yau da muke ciki. 'Yan ta'adda na samun makudan kuɗaɗe daga kuɗin fansa, harajin zalunci da suke sanya wa ƙauyuka, dukiyoyin al'umma da suke kwashewa yayin da suka tashe su daga muhallansu. Duka waɗannan kuɗaɗe ana kashe mu raba ne tsakaninsu da iyayen gidansu da suke cikin shugabanninmu, 'yan kasuwarmu da jami'an tsaro. Sannan ta'addanci na samar da biliyoyin kuɗaɗe ga 'yan kasuwar ta'addanci daga safarar makamai, safarar mutane da haramtattun kaya da makamantansu. Haka zalika kamfanonin waje na samun makudan kuɗaɗe daga haƙar ma'adanai a wuraren da ake wannan ta'addanci. Abokan hulɗarsu kuma na cikin gida waɗanda wasu ne daga cikin shugabanninmu na samun kamasho daga kashe mu rabar da ake yi a wannan harka ta haƙo. Shi yasa a lissafin kuɗin shigar ƙasar mu a kullum sai dai kawai ku ji an yi maganar ɗanyen mai, man fetur, iskar gas da makamantansu. Amma kun taɓa ji an ce ga adadin kuɗaɗen da Najeriya take samu daga ma'adanai irin su zinare, uranium, cobalt, manganese da sauransu? To ai ba za su faɗa ba saboda ko a yau idan ka je wuraren da ake haƙar waɗannan ma'adanai turawa, sinawa da larabawa su zaka gani suna cin wannan kasuwa. Don haka wannan bakin kasuwanci ne da ake yin sa a bakar kasuwa ta hanyar karkashe al'ummar mu da tashin su daga garuruwan su domin a yi haƙo a waɗannan wurare ba bisa ka'ida ba. Sai kuma waɗanda suke samun nasu kuɗaɗen shigar ta hanyar farfasa bututun man mu da haƙar man mu tare da fitar da shi ba tare da an shigar da shi cikin lissafin kuɗin shigar ƙasar mu ba. Duk wannan kasuwanci ba zai yiwu ba muddin Najeriya na da ingantaccen shugabanci da kyakkyawan tsarin tsaro. To ga kuma rukunin mutane na hudu su ne 'yan tawaran da ke burin raba ƙasa. Su kuma wannan sun gina manufarsu ne akan kabilanci da bangaranci. Amma su a zahiri suna ikirarin gwamnatoci na tauye musu haƙoƙi ne duk da cewa ta wasu fannonin haka ne. Sai dai kuma babu wanda suke farmaka illa kayayyakin gwamnati, jami'an tsaro da farar hula 'yan ba ruwa na waɗanda ba 'yan yankin su ba. Kuma su ma suna ɗaukar nauyin ta'addanci a wasu yankunan ƙasar duk dai domin a kai ga silar raba wannan ƙasa. Suna yin rubuce-rubuce sannan suna rarraba takardu a duk wasu wuraren da ya kamata su yada a duniya domin ƙara rura wannan wuta. Su ne ma suka buɗe wa Amurka kofar da ta samu damar zuro baki domin tayar da hankalin Najeriya a 'yan waɗannan kwanaki. Sai rukuni na biyar wato rukuni na ƙarshe. Su ne masu ribatar yada tarzoma da tashin hankali ta hanyar samun kuɗaɗen shiga da biyan buƙatar wata manufa da suke da ita. Waɗannan sun hada da kafafen sadarwa waɗanda ke mayar da harin ta'addanci kanin labaransu na yau da kullum saboda a ziyarci tashoshinsu ko kuma shafukansu, da kuma kafofin manyan ƙasashen duniya da suke yadawa domin ta'azzara wannan tashin hankali domin ci gaba da kassara ƙasashen da suke da matsala da su, da ƙungiyoyin agaji wato NGOs waɗanda ke kururu ta ibtila'i ga duniya domin har hada kuɗaɗen tallafi. Sai ƙungiyoyi masu kare tsauraran ra'ayoyi na addini da kabilanci domin bunƙasa manufofinsu da kuma samun tallafi daga masu kuɗin cikinsu na faɗin duniya, da kuma ƙungiyoyin siyasa da ke yada irin waɗannan bala'o'i domin nuna gazawar abokin hamayyarsu. Amma a duk wannan abu da ke faruwa su waye manyan masu laifi? Mu a wurinmu za mu ce shugabanninmu ne, saboda su ne jagororin
mu kuma su ne suka fi kowa kusa da mu, kuma a yau idan suka zama nagari suka ja daga me zai faru? Dole mu ma za mu samu yanci kamar sauran kasashen duniya ne. Amma me yake faruwa? Tsawon lokaci mun kasa samun shugabanci nagari, su kuma talakawa sun kasa canza waɗannan shugabanni. Duk wata wahala da aka shiga, duk wani tashin hankali da muka gani, to fa muddin zaɓe zai ƙara dawowa, su dai waɗannan shugabanni talakawa za su ƙara zaɓa. Yanzu yaya za mu yi kenan? Gashi mutanen nan su ne matsalar mu, kuma ta'addancin ma da ake yi da suwa ake amfani. Talakawa ake ɗiba waɗanda aka hana su ilimi, ake juya kwakwalwarsu, ake wasan kwaikwayo da su, maimakon su kuma su dinga farmakar masu mulkin da suka tauye musu haƙoƙi, aka sanya su suke karkashe ƴan uwansu talakawa da basu ji ba basu gani ba, wadda su ma fa waɗannan talakawa shugabannin ne ke zaluntar su, da kuma talakawan da ake amfani da su domin aikata ta'addanci da sunan kare addini ko kabila, alhalin a bayan fage manyan su aiki suke yi ga turawa ko kuma abokan hamayyar zaman lafiya na cikin gida. Tunda dole za ku tambayi kanku, a ina waɗannan 'yan ta'adda suke samun makamai? Me yasa duk da an san duk wata maboyarsu amma ba a farmakar su? Wacce amsa zaka bayar idan aka tambaye ka dalilin da yasa har yau aka kasa kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya? Shin isassun jami'ai ne ba za mu iya ɗauka ba a ƙasar da ke da yawan mutane sama da miliyan 200? Ko kuma manyan makamai ne hamshakiyar ƙasa Najeriya ba ta da kuɗin siya ko kuma ma'adanan da za ta kera su? Ƙasar ta ki mayar da hankali ga duk waɗannan abubuwa saboda ta'addanci kasuwanci ne, kuma duk wannan wasan kwaikwayon da suke yi mana a yau suna samun goyon baya ne na wasu iyayenmu da suke ɗaure musu gindi, sarakai masu taraddadin rasa raunin su idan suka kiba da kai bori ya hau, malamai masu kwaɗayin duniya da suka sayar da amanar al'ummar da Allah ya danka musu a hannuwansu, 'yan kasuwa da ke wallewa biyan haraji da kuma tsoron takunkumi ga kasuwancinsu, jami'an tsaron da ke gadin masu mulkin mu tare da cin zarafin duk wanda ya kalubalanci azzalumai daga cikin waɗannan shugabanni, sannan da mabiyan da ke tayar da jijiyoyin waya domin kare su, duk da cewa har da su masifar take afkawa. Don haka 'yan uwa mu tashi mu ceci wannan ƙasa tun ba mu bar duniya ba, domin mu ne matasa kuma wannan ƙasa ta mu ce a wannan lokaci. Kada mu bari wasu su ci gaba da lalata goban mu, suna mutuwa suna bar mana Najeriya cikin ƙazamin yanayi, domin idan muka ci gaba da zara idanu to fa ba iya Najeriya ba, turawa ba za su taba bari Afirka ta zauna lafiya ba, saboda Najeriya ita ce madubin Afirka. A ƙarshe ga wata tambaya guda ɗaya da zan yi, shin ta yaya kuke tunanin za a iya shawo kan matsalar tsaro a Najeriya? Amsoshinku suna da matukar muhimmanci ga wasu bayanai da muke tattarawa, don haka ku rubuta mana amsoshinku a sashin tsokaci da ke ƙasa. Ku dangwala wannan bidiyo alamar yatsa, sannan ku yada shi zuwa ko ina a faɗin Najeriya. Ni dai sunana dan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.